Sunan waye wayannan? Na oga ne. Waye oga? Mai tabaro. Oga wallahi yaron nan gudu gare. Halo oga. Hello. Oga gaskiya fa an samu matsala fa. Wallahi yan sanda sun kuma da kayan fa. What? Ga gaskiya shek muna mai batkar ba ku hakurin cewa aikin da muka je mun yi nasara ba mu yi nasara ba shek, saboda kayan da muka je kwamsowa ne kawai muka samu, ba mu yi nasara kama kowa ba daga cikin gram ne muka samu, kuma anan suka ce muku kilogram 2 ne. Okay, to ku je gram 2. Na yi ake ciki ne. Okay. Sun kai ga. Alo ga dumbaza. Ba wani tumbaza, ina mai tabbatar ma kayan nan su fito, idan ba su fito ba da kai da wannan mai tabaro ina duk sai na hada kuna markade ku. Dari ɗaya, dari da biyu, dari da uku, da hudu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, to can dai 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kai, aikin nan fa ya kama goya. Daure. Daya, 20. 23, da hudu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30, da ɗai. Wa alo. Alo Bilga, Oui chef. kana ina ne? To ka zo kai da yaranka. Okay, to ba damu. Ku same ni biro yanzu. Zan tura ko ni mission. Okay chef, karka damu yanzu. Okay. Gane fa kira ni, akwai aikin da nake so gane. Wuce ba matsala. Ba masu wasa a cikin sa. Yanzu abinda muke so shi ne ko da ba mu samu kowa ba, kayan nan ya kamata a cikin mai. Dole ne masu ake nan. Amma nan da zuwa kwanan da insha Allah za mu oga ya fi kayan kyau da su. Ai dole haka ne, dole sai mun kama littafin sannan mun tafi.对，高。
Mara ne tambanga. Siru kato. Kage tambanza ina kayan su. Ga su can. Wari ba ga sunan labai. Kan wayo yana. Na oga ne. Waye uga? Mai tabaro. Uga ta. Ashi. Ya kai ni. Oga wallahi yaron nan gudu gare. Oga ku za ku yi da wannan. Kawai wannan baya da amfani ka ba a sike shi kawai bismillah. Ke kawai Hello oga. Hello. Oga gaskiya fa an samu matsala fa. Wallahi ai sanda sun ko da kayan fa. What? Na yaro ma da kuyo ma sai da aka kama shi ko oga. Nan yanci na ne, ha akwai dan sandan da zai iya amsan kayana? Muna nan dai a daidai layin nan ta area nan wannan area. Na ka kama mu wallahi. Ni ma da karni na sha na wuce wajen. Wallahi amma dan kuyo na an danne shi wallahi. Mai tabarau! Hey! Ni yaro na tun da na aike shi wallahi. Ofisa. In ka aike shi, sai ka rasa inda yake zuwa, kaman ba aiki yake yi ba. Birga. Alo? Kana ina? Birga ta siyo ba. Tun yau na aike ka. Oke, ku kama kayan. To kasu. Ba kama kowa ba. Aka kayan. Kaka sake ka taba min kaya ba. Sai dan je aka min kaya yanzu na ina jiran ka. Ina biro yanzu. Aka min. Sai da suka gaya wa uga cewa kuma ya kasara ba amma yanzu bakin ku kanin kafa kar in ji wanda ya kuskura gaya wa uga cewa kayan ne na rage su dan ba haka ba kuma duk abin da ya biyo baya Okay sir. in kuma yan tire ɗan kilogram muka sa Sannan za a barin shi? me matsalar ka mun je kilogram nawa muka samu duk abin da na ce haka ne Yalla bai me yasa kace mun yi haka? ba na bukata Sorry.
chef. Okay. Mun zo. Mun zo chef. Ka gaskiya chef muna mai bakar ba ku hakurin cewa aikin da muka je mun yi nasara ba mun yi nasara ba chef saboda kayan da muka je kwamsowa ne kawai muka samu ba mun yi nasara kama kowa ba daga cikin su. Sannan kuma labarin da suka baku na cewa kilogram 2 ne chef ina ganin kamar akwai alaman karya a cikin maganar su saboda duka daga kilogram 1 ne muka samu chef. Baka da muka samu. Ya wannan da aka samu. Ya gaskiya chef ina ganin labarin da aka baku ba gaskiya bane ba saboda duk da muka je duka 1 kilogram ne muka samu kuma anan suka ce muku kilogram 2 ne. Okay, to ku je zan kira ku. wani tumbaza ina mai tabbatar ma kayan nan su fito idan ba su fito ba da kai da wannan mai tabaro ina duk sai na hada ku na markade ku magana ɗaya nake yi ka kiyaye ni